muna yin kuskure mu ma wanda ba mu san da shi ba, amma yanzu zan zaƙulo mana da shi don mu kiyaye. Mafiya yawa zaka ji mutum ya ce ba na son mala'ikan mutuwa, ba ma faɗa? Kafirci ne. Saboda gashi Allah ya ce man kana aduwwan lillahi, sai ce me wa mala'ikatihi, mala'ikan mutuwa ya shiga ko bai shiga ba? Duk wanda ya ji baya son mala'ikan mutuwa baya cikin musulmai. Sai wani malami ya rubutu ya ce dole ka ji kana cewa I love you mala'ikan mutuwa, ka ce ina son ka, ina ƙaunar ka, Allah ya haɗa mu da alheri. Man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'a, wa man kariha me liqa Allah kariha Allah liqa'a. Wanda yake son haɗuwa da Allah za su haɗa yi, sai Allah ya kai shi aljanna. Wanda yake kin haɗuwa da Allah, Allah ma baya son haɗuwa da shi, amma za su haɗu sai a kai shi wuta. Ina fata an gane. Amma wane ne zai sadar da kai ku haɗu da Allah? Mala'ikan mutuwa.